Sojoji a ƙasar Nijar sun yi wata babban nasara a ranar jiya. A gefe ɗaya, wata kotu a birnin Yamai ta ci tarar wasu sanannu a ƙasar Nijar sakamakon ɓata ma ɗan gidan Mohamed Bazoum suna. Kaɗan daga cikin labaran da za mu tattauna a yau. Ku gyara zama domin kasancewa da mu domin jin wannan labarai ɗaya bayan ɗaya. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin, inda a yau za mu tattauna ne akan rahotanni guda uku. To amma za mu fara da rahoton mu na farko, abin da ya shafi tsaro a ƙasar Nijar. A ranar jiya Talata 10 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda kimanin 30, inda suka fafata da 'yan ƙungiyar na ta MPL wadda ta yi tsaurin suna a kai hare-hare a baya-bayan nan. Kenan za mu iya cewa muna matuƙar jinjina ma jami'an tsaro da sadaukarwar da suke yi akan ƙasa da kuma mu al'umman ƙasa na ƙasar Nijar. Muna matuƙar yi musu addu'a a kowane lokaci, kuma muna nuna goyon bayan mu ko dare ko rana, kuma kowane lokaci na dindindin har abada. Sai kuma rahoton mu na gaba. Wata kotu a birnin Yamai a ranar jiya Talata 10 ga watan Fabrairu ta ci tarar babban daraktan gidan talabijin na RTN Abdullahi Coulibaly da tsohon ɗan tawaye Idrissa Kurma, wanda aka fi sani da Madaki, bayan da suka zargi ɗan hamɓararren shugaban Nijar Salim Bazoum da ɗaukar nauyin ƙungiyar 'yan tawaye da a baya Madaki ya zama a ƙarƙashinta, wato MPL. Kotun ta umarci Coulibaly da Madaki su biya hukumar tarar jika 200 na sefa kowannensu, sannan su biya Salim Bazoum Mohamed jika 100 a kowannensu na diyya saboda kasafi da suka yi masa, a cewar kotun. Wannan na nufin kotun ta wanke Salim daga abubuwan da ake alakanta shi da wannan kungiya. Idan ba manta ba, a baya an zarge shi da alaka da wannan kungiya ta MPL. Idan ba manta ba, wannan bidiyo da Madaki ya fito yayi a kwanaki da cikin RTN ta kasar Nijar ya dauki hankali sosai, inda mutane suka ci gaba da tafka muhawara. Kamun mu je ga rahoton mu na gaba, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar karrawa domin samun labarai irin wayannan da ma sauran labarai. Sai kuma rahoton mu na gaba. Ma'aikatar harkokin cikin gidan jamhuriyar Nijar ta umarci ƙungiyoyi masu zaman kansu da su gaggauta buɗe akwatin gidan waya kafin ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2026 nan da muke ciki. Matakin ya shafi ƙungiyoyi da aka baiwa izini gudanar da aiki a ƙasar bayan ayyukan tantancewa da aka yi a ƙarshen shekara ta 2025. da kuma waɗanda aka baiwa lasisi a shekara ta 2024. Ƙarshen wannan takaitattun labarai namu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, da zarar mun samu labari za mu zo muku da shi. Mun gode.